magana muke ji aje a kashe Dr. Abdul Jabbar Nasir Kabara akan me ya zage manzan Allah an durun waye shegu saboda an muku shurun an zage wani manzan Allah wani manzan da aka zaga matsiyata ina ma manzan Allah ya ce wani zage shi a kashe shi an durun waye shegu saboda an muku shurun wallahi duba aka taba wannan malamin sai mu babbaka Kano gaba daya wallahi na muku rasuwa da girman Allah in aka taba Abdul Jabbar sai mu babbaka Kano kai Ganduje ka ci durun uwa ka Ganduje kai kun ci durun uwa ku duk malamai da suka sa a hannu a cikin batun Abdul Jabbar ga wallahi kun ci durun uwa ku wallahi sai mu babbaka Najeriya gaba daya aka taba wannan malamin matsiyata ina annabi ya ce wani zake shi kashe shi dan durun uwa don ma muku shurun kai ɗan ashabul kafi ba ruwan mu da wani batun wani zaman lafiya ta ci durun uwa ta in da ba zai da wannan mutumin a kai ba mu so adalci ba ma so adalcin idan za aka ce za a taba wannan malamin na muku rasuwa da girman Allah sai mun babbaka Kano gaba daya Allah a kashe Abdul Jabbar a bar wani matsiyaci wani malami za a bari a Kano in aka kashe Abdul Jabbar idan Abdul Jabbar ya mutu wani malami ya saura a Kano wani malami matsiyata kai ashabul kafi na